iya wannan shekarar akwai lokuta guda 4 da turmutsin rabon abinci sanadiyar rasa rayuka a Najeriya saboda fatara da yanayin yunwa da 'yan kasar ke fama da ita. Na baya-bayan nan dai shine wanda ya faru ranar Laraba a jihar Oyo, wanda turmutsitsin mutane ya yi sanadiyar mutuwar yara 35 tare da jikkatar wasu da dama. Sai kuma na biyu rabon shinkafar kwastam a Lagos da ya gudana a watan Fabrairun bana. Shinkafar da hukumar kwastam din ta yanke hukuncin sayar da ita ga al'ummar Najeriya cikin farashi mai rahusa. Ta kwace ta ne daga hannun masu fataucin kayan abinci ta haramtacciyar hanya. Dandazon na mutane dai sun karya shingen da kwastam din ta saka tare da kutsawa ciki, hakan ya haifar da rasa rayuka tare da jikkatar wasu da dama. Na uku kuma shine rabon sadakar da ya faru a jihar Bauchi, wanda turmutsitsin mutane ya haifar da rasa rayukan mutane har 7. Cikin waɗanda suka rasu har da yarinya 'yar shekara 7. Sai kuma na hudu turmutsitsin rabon shinkafa na jihar Nasarawa. Turmutsitsin da ya faru ne a watan Maris din wannan shekara, ya yi sanadiyar mutuwar wasu ɗalibai mata guda 2, sannan mutane har 23 ne suka jikata. Wannan turmutsi da ke faruwa wajen rabon kayan abinci wanda ke haifar da rasa rayuka na nuna yanayin matsin rayuwa da al'ummar